Darmastadi ta shuka iri na rashin tsarki. Wayyo barawo barawo! Ta fara wanzar da miyagun ayyuka. Yalla bai na uwar gijiya ne. Dama za mu kai gurkulle domin ciyar da marayu. Duka tura gidan yalla bai basa ba. Maza hajiya motsa. Ta zamo cibiyar miyagun ayyuka. Amma Fadaga Tam ta ci gaba da kasancewa tsarkakakkiya a ta ɗayan gabar kogi, yayin da ana an ci gaba da aiwatar da ɗabi'u na kirki bisa tafarkin Darmam. Vishala Viswaposhani cha Tripurambika Kapalini Padaghatta Prabhavasi Pahi Mam Punyavati. Mama? Na'am, zauna. Barka dai dan majalisa. Barka da Veda. Waɗannan malamai ne da kuma masu bincike a jami'ar Ayurveda. Sun zo ne su ganka domin tattauna akan wasu al'amura. Ga waje, ku zauna. Ga waje. Abun ba daɗi yadda masana ta fannin magunguna irin ku suke rayuwa a wajaje nesa da sauran al'umma. Kun keɓe da yawa. Ku shigo duniyar asali ku haɗa hannu da mu. Za ku ga faruwar al'ajabi a rayuwarku. Za ku samu gagarumin nasara. Tsawon ɗaruruwan shekaru, rayuwarmu ta sarƙafu da Siddhaba Nam da kuma Darmastali. Babu wani rai da zai ya bar wannan waje. Kuna dai son wai ku zauna a nan dai cikin Darmastali bayan kun dai ga abin da ke faruwa. Alhakin mahaifiya shine ta bada umarni sannan ta gyara kurakuran 'ya'yanta, ba ta yi watsi da su ba.